kamar bako gashi sai karatowa yake. Maganar me kike yi ne? Magana nake yi ta kayan lefen da zaka hada. Aha, a sha kuruminki. Ai ni tuni na huce wannan. Ni ba ban ga ka sai komai Ai ba. a Hindu Business Shopping na hada komai. Leshi, shadda, material, atamfa, kai da dukkan sauran nau'ikan kayan mata. Hehehe, mu mutan Nijar sai san barka domin nesa ta zo kusa. Tabbas al'ummar ƙasar Nijar da ma mutanen Cameroon, Libya, Algeria, Saudiya, Ghana, Chadi da dai sauransu domin buƙatar tufafin sawa nan maza da mata. Maza ku garzaya ka tafaran kantin Hindu Business Shopping da ke garin Maradi, a nan ne ake sai da kaya masu inganci da kyawu da nagarta kuma akan farashi mai sauki. Daɗin daɗawa mun yi fice mun kware wajen harka online business. Ku sai kayan mu kuma mu tura a kai muku a duk inda kuke a faɗin Nijar har ma da wanda suke wajen Nijar bisa amana kuma babu ɓata lokaci. Hindu Business Shopping, gidan komai da ruwanka. Muna nan a garin Maradi, unguwar Zarya, ko ka kira shugabar kamfanin Hajiya Jamila Alhaji Ammani Dan Maguza ta lambar waya kamar haka: +22 ko +22 238 034 297. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko tsari.